Barka Abdullahi duri ba mun tiro le dai ba mun tiro ah ngila zoro fata kiliwa shi barka Abdullahi masha Allah ah awgare en wasu tu yayin gana ma chaman kallan finui lorza dikiro kallan finui yar kuma sutuna yo ala sai da kuma sutuna alhamdulillah yo ata feru ne ya ah ba zor kala kela banduko zor kriya zor kala ke da su zor da ku bule a wa kala ku burtik bulalan ah ah biya kadaman biya zor kala ke a sharin kala ah kala ku duwa ma fannin ba kayya kila ya kun go manda kasu ya burtik fiatan kasu nyo ter le nim tsuwan ka timalor sadimi de adama de patre tim kuru zore patre ni ai mai san yi yayin kana ma wani minati ah suna nawe ya ah ne ma zor la nya churo ah kam zu bure zor ana garbe an gunya ngi ka mai bondukana ya suna nawe ya dikana mu kwaye fanduma yawa mu kwaye bondukana suna nawe ah wani bai sura nan nayi ma buran are ma sai ya ah ngila zaman bara andi ya zaman ka andi ada kulum kullum ba zor ma zor zaman bara andi ya zaman ka andi kuma ada har ma shi bara ya sharra kuma dai alam bai yi chat ma bera bera wari a kalkata ah kuma dai alam bai yi biya samat a wani bai a wani gulum are kanari tai har ma biya nuwar wani a biya ba shiro bara dubi ah mu kwaye ban dukuna ah mu kwaye ban dukuna ka mu yabon dukuna har kanari tai biya ah wuda da alai no zara ro nya sarani ko amde kurambiyar wollo no ma awar mo ba ndi ma ba di shandun zuma ba washa kirar ma kama da shori yando pisa da ya ni ba sa sirin ya zo zo shi kin ar ar alai a fira ar ma alai sarana da ko biya fira alwari ya kalkal fira alwari ya kalkal wala ya ni nan kala ro ngina ba cha ku kramin ya ro wollo no ma ya kala lor san zai an wash shay ni jara min ba ya kulkul min zumi man ya lor sa ti ah kana tai ga awala sunna arma ba da ala sunna kaman din ya yanyur sunna da ba mana da zuna auren gina ba hari ma dai ani ma da ai fati ar bana su hari ala su da kijin da ai ba da su da gila ma ba fara alwari a kalkal da ai fata mun ma da yawa wannan ma da hari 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 eh da yar ma biya wa sunna gulzana har biya sunna nabi gulzana rasul gulzana biya shi magai ala sidiya anna sunna har man kare ala ma sunna har wannan har amma sunna ku kullu mai ah dan sunna ku kullu biya shi har ku gulzana ya shar mar kullin ba ayo ha sunna har mar sunna gare gulzana ya shar mar kullin ba da mila ha ya ngila zoro ya ngila ma ah da ngila da kijin da yo ha ngila dai masha Allah kuma da ne a wuri da ji an daro kure ya kuna bai ya suwana kam nungunu tunguru nunguyi mi ya tam tamguru wai kada suwana wai suwana ambulari biya lokto biya kusu ndu kozon ladin wajan jikin balin jikin ah kusu inde pandikan jikin are biya sam asalar mar somo ya kamo yo yo wajana suwana are kinda haye dorsa kriwa sile ayi nyin ma tuk grata do dorsa asabari dundu ha are ko kamo gwari laila lalla gre cha wa bati rawan ya kwaisu yaron su ha wuro shi su bari shin na tri chaka zai ko ka u nan da ya yaron san bi sarar rumiya tiri ne ranon ba kasuru goji ne ranon ba na bundu yaron sa ai so gidi ai yin ma ai so gidi yau ko cikin jim da kalayen su ru na ha ai wa harin kawa gosu min na ai so gidi wa da auka dai gono a wa faton jip kata fatoi fato fa yar wannan njem kai nyaron bawuzi a dan kudi kuma kuma alai din fato are akama kande ha dai kinan ganzin dai dan nyura wala fulgun a wagustu ma ba zakne cin na halan uro buroman
wada wura kada gosu gonzuki mota am so ani wa gonu kuri ma ka ta lasu me da so ro le nanu awo faturo kam gama adin do ne wanna fato tuskin fato ya lo wa gonu kuri ha tada am cin ma da ma da iya buron shi ma isu ro ga ai gullum tada am cin ma da mota an su so shi ma karen su kada kullum shiri ai buron can ya nyin ba ha tada ji wa mom so fato fato ya da ro wa kuri ne wut tada shadur ma din ha tara yanzu ma wari bula da suwa sunnan alai gwarin yan duze wani sana maratoriya tulur gantuko biya karwa ke rana biya wup gozana hadin aka hand duka hand aka biya gare rari sai yarwa hadin ri biya yarwa hadin kam bula yarwa hadin patoyiya ya pato kandawe rumin na da waso dilo biya ruwata numba kime ruwata rumina samaka ce ha samaka ce mota biya mota jiriya biya mota da kura mara wallon ma jiri fe gojin ma kal roka inda sai samaka ce biya da an dai har go broman an kura ya gultana wadin liban gu samna ma hadin ni fa to ri ni min wallona samma sam gune mu jela nan nyanya ro burin kamuro ne goni min din arzai zare shin wa gumdu mu jiru wa gumar zai wa ko labo samgukiya gennan giya isin fata dro gamiya arzai nin wuya curu kwar mari tako tama ka gura gudana katulan kamuro goni ma jire ro ne har mara wuya nya na ru ku gina ku na nya jire ro ne amma na gura kolle tama nyoro wa da gongana na fomni min soro ka fi Allah ku ke fomni kauzuru ga amba da gungana ala sidi arzai ni be sutin wa la arzai ni be sutin wada bi mara ru ne a oi ba mu ba a wuri oi mara ru ne bula harin ne kutu kam kutu suri indi kaji suri ba rafan miyo ne har nari nya na tro tutu ko abia a nari tutu ko wada kutu kana semin pa a kutu ne kana ziki rafan mi yandimiya kun bari yandimiya bi ana har ka ungari bin da fiya kiri ala siriya mota da gari ala sutin mara gullu ma dai ala sutin har mata ko we ala har mata ko suri na tro ko fato da Allah ko fato kurku ke yaro wasu kurum tut goma kuturkin wanda yima kuturo fato adiyan gule amkurai ni rama mari we wadro gona dikin a wore kuturumba a kuturumba a ala siriya motar marumi ai maratoriya da marumi ai kuturumba ala siriya fanyin kuturumba a chabi a fi rawa nya wure sari sanadi we le ne ruisa we a kolle lenge biya turku ha raba ni fi rawa nya ni kasuru godin ne ro nai ba kasuru ma godin walau cirin azuma da sambi soro ya fuskar biya na folli we shar tiri ndero no imba kasu gojin ne imba ari we sambi kasu ru ya rukin da so ji rukin be ashi ale ale katan bo we adu basan din ba we har sambi sandin ba be abi an yi da turkuwa da shikere be har manu an yau anu ai kele kun gudi a tishan ya mu wala abi an yi basar timiya we ala basar timi kam kwaya ma roka ma a odina har sai mba ba kwaya din roka turomol sai ba da gurdan kutura ya din san hai kaya auta keke a wazan har san salame a sai da shuru tun jiro na bulletin durun go wona ko to mi ruma ya buri la ya din lezu biya calendar siram prodo sikin wala ni le kam dire ya din ko an da san berin wala an da san berin kam dire na jan ba basar timi ya yayi wala basar timi wani waka nan fanga na wani suro fato agen wada ayi ai gunan zai kya gwani gongna goi ashwal bari fato allo wa tuk su ma a tema kalan yin ba a tema dikin na ba a ar yambata a yambata yi furtun gila da da skalan mun gira na ga tamsu lambo ran gwera wayar walja yambata bi a furtun gila nji man ga bi a goro min tam nam shi min a ka sai kuma a jikin a kuma a jikin tema dikin na ba na koko da ran yaro gungaro ka sala ma ne mai ka san cikin ashiwar ba a fiye abuwa da shi a fiye a dikin ogare biya kwanu yin fi uwu min a kwanu kuru? Kwanu kuri da yan min buri da ta biya kuruwa ha cakin da ya kai da wani
kuma ta sa dai turi kuma a ji ko tsana ana yi mu kinda an mu kinda ana yi a ga da kuma karawo nan karawo ya karu bai ai mai biya karawo da masu kin ina ho ana dai ana dai ni am ne mana jada mu dai mana shada dai mai biya lamar karawo dai mana sai ko dan ni kira ni mana ro kanu ba a ji mu mun mana kanu ba ha ni a ci ai ta mai ci da ro ni me su rai ro ta sa in su tara ma ni me ha ni a ji mu ro ni su rai ni a ci to ha inde lamba yi kimi ma ni me ngo suru ma la suru mi suru ma la suru mi oko gileron ya ci rai ni a ci ko ha ta sa har umatuli wanda wuro ce